sai ka shiga number 1 wajen da aka rubuta transfer from data balance. Kana dannawa sai ka yi sending sai ka tura. Da su tambaye ka sa number wanda kake so zaka tura masa. Hello master, welcome back. To assalamu alaikum warahmatullah. Abokai barkamu da sake haɗuwa a wannan sabon bidiyo namu, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina ma da addu'a da fatan alkhairi. Kamar yadda kuka gani tun a title ɗin wannan bidiyo, za mu gwada muku yadda za ka yi sharing ɗin data daga layinka zuwa layin wani abokinka ko budurwanka ko kuma wani wanda kake so za ka tura masa. To abu na farko, ɗan uwa ku danna ma wannan bidiyo like, sannan ku share ma sauran abokai. Idan kuma wannan channel ɗin ba ku danna masa subscribers ba, sai ku danna subscribe sannan ku zabi all. Wannan shi dai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo YouTube su dinga muku alama. To bari mu je mu fara bidiyon. To dan uwa, kafin dai mu fara bidiyon, wannan dai shine dai zama na layin MTN. Sa'annan kuma a ƙasan description ɗin wannan bidiyon za mu ajiye muku bidiyo na shi Zen, yadda shi ma da ka yi da na layin Zen. Kasancewa ba mu son bidiyon yayi tsayi sai sa ba mu haɗa su duka biyu ba. To za ka zo ka shiga dialing ɗin wayanka kamar haka. Idan ka shiga za ka danna *131 sai ka sa hash, sai ka tura ma layin MTN ɗin naka. Kana turawa, idan ya gama sacin dai nuno maka haka, sai ka shiga give data number 6 kenan kamar yadda ku gani, sai ka danna number 6 sai ka yi sending. Kana yin sending sai ka shiga number 1 kenan wajen da aka rubuta transfer from data balance. Idan ka shiga number 2 kuma buy for a friend, za ka siya masa datan kenan a ta layinka, sai ya shiga layinsa. Idan kuma kana da shi ne a layin naka kana so za ka tura masa ne, sai ka shiga number 1 transfer from data balance, sai ka danna number 1 sai ka tura masa. Da su tambaye ka namban shi wanda kake so zaka tura masa. Misali bari sa wannan namban waya na, sai ku ga yadda abin yake. To sai ka yi sending. Idan ka sa namban wanda kake so zaka tura masa, zai gwada maka select amount of data you want to transfer. Sai suka ce maximum daily transfer is 1 gig. Da su gwada ma 1 gig ne ko zaka iya transfer din, amma kuma zaka iya tura 50 MB, zaka iya tura 100 MB, zaka iya tura 200 MB, zaka iya tura 500 MB. Duk wanda ka danna zai tafi. Yanzu misali sai mu danna number 1 50 MB kenan misali. Idan ka danna number 1 kenan sai ka yi sending. To suka ce please confirm you want to transfer 50 MB from your data bundle to gashi nan sai suka fito ma da number. To sai ka danna number 1 process kenan. Kana dannawa, idan shi kenan, idan akwai zaka ga ya tafi ba wani bata lokaci. To wannan dai shine hanyar da zaka bi ka tura data daga layinka zuwa layin budurwanka ko kuma zuwa layin wanda kake so zaka tura masa. Sa'annan kuma kamar yadda muka faɗa muku a ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo, akwai na layin Zen shi ma yadda zaka siya ma abokinka ta layinka ko budurwanka ko kuma ka tura ma wanda kake so. Sa'annan kuma a ƙarƙashin bidiyon dai akwai bidiyoyi yadda zaka tura kati daga layinka zuwa layin budurwanka. Insha Allah ta'ala idan ku duba duk da ku same su kamar yadda muka faɗa muku a farkon bidiyon. Ku danna ma wannan bidiyo like, sa'annan ku danna ma wannan channel subscribe idan ba ku danna ba, sa'annan ku yi sharing ma sauran ƴan uwa. Naku a kullun Jafar Jeman, anan kuma nake sallama da ku irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.